Assalamu alaikum, yan uwa barkanku da wannan lokaci da fatan kowa na lafiya yana cikin ƙoshin lafiya. To Allah sa haka amin. Kamar yadda muka saba muna kawo muku da fina-finan mu a har kullum. To yau gashin fito muku da wani shahararren fim wanda ya fito daga kamfanin Sultan kenan. Don uwa idan yau ne farkon ziyartar ka wannan YouTube channel namu, ka daure ka danna mana da subscribing sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa. Ta yadda idan mun ɗora da sabbin bidiyo za ku dinga samun shi a kan lokaci. Wannan fim ɗin da ya fito daga kamfanin Sultan babban fim ne kuma na babban jarumi wanda ya fito daga kamfanin Sultan kenan. Yan uwa ga mai buƙatar ya kalli wannan fim ɗin ya tuntuɓe mu a kan lamba ga ta nan wadda take a rubuce kenan. Sannan muna tafe da tsarin mu na BIB wanda muke saka lambar mutum a ciki. Tsari ne wanda ana biyan kuɗi wanda kullum muna muku jawabin shi kenan. Ga masu tambayar comment namu na farko a ina ne yake, to gashi nan ga wanda bai sani ba wannan shine comment namu na farko wanda kuka ga mun ma alaman nan. Yau mun samu dama mun ɗora muku da shi. Sannan yan uwa a daure a danna mana da subscribing, a haɗa mana da alamar ƙararrawa da liking, wannan shi ke ba mu ƙarfin gwiwar ɗora muku da wasu sabbin fina-finai da zaran sun fito mana.